muna kira da dukkan jama'a da mu tsoraci Allah, mu ji tsoron tsayawa a gabansa domin amsa wannan mummunan aiki, mu kuma tsoraci nauyin hakkin wanda aka zalunta. Muna kira ga iyaye da su sake saka ido a kan 'ya'yanmu da tarbiyyarsu a kowane lokaci. Muna kira da hukumominmu da su tsaurara dokar fyaɗe kamar yadda addininmu da al'adunmu suka shimfiɗa. Ya zama wajibi mu haɗa kai da junanmu domin kawar da wannan mummunar ɗabi'a daga ƙasarmu, domin kare mutuncin 'ya'yanmu da matayenmu. Muna yi wa mai girma gwamna da gwamnatinsa barka da sallah. Jama'ar mu baki ɗaya muna yi musu barka da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana. 'Yan uwanmu musulmi da Allah ya ba wa ikon gudanar da aikin hajji na bana, Allah ya karbi ibadarsu. Mu ma Allah ya ba mu ladan niyya, ya amsa addu'o'inmu baki ɗaya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Abinda muka shuka Allah ya sa rabon mu ne. Wannan annoba da sauran cuta don ƙarfafa sana'o'insu da kasuwancinsu domin ci gaban ƙasarmu. Don ƙarfafa wa al'ummarmu, muna aiki da gwamnatin jiha da babban bankin ƙasa wato Central Bank da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na masana'antu domin a bullo da hanyoyin da za su zama maslaha mai sauƙi da dukkan mai neman shiga wannan tsari. Shugabannin malamanmu muna aiki da su don faɗakarwa. Muna godiya da gwamnatin jihar Kano bisa shirye-shiryen ci gaban jama'a, musamman harkar kiwon lafiya, ilimi da sauran manyan ayyuka. Godiyarmu ta musamman ga gwamnatin tarayya bisa ayyuka na alkhairi da ake bijirowa da su, musamman samar da tallafi ga 'yan kasuwar ta hanyar wannan bashi da babu ruwa a ciki domin inganta tattalin arziki. Jama'a muna ta samun koke-koke daga sassa daban da cunkoso a wuri ɗaya. Mu ringa amfani da safar fuska a kodayaushe don kare kanmu daga wannan annoba. Mu zama masu tsaftace hannayenmu da wanke su a kodayaushe. Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya. An samu ci gaba a wannan yaƙi, amma lallai ya kamata mu ci gaba da addu'a da neman gafarar Ubangiji domin ya sake amintar da mu, saboda tarihi ya nuna cewa irin wannan annoba idan ba a kiyaye ba takan iya sake dawowa da zafin da ya fi na da. Allah kiyaye haka. Allah ya babu ikon kare kawunanmu da iyalanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Jama'a, gwamnatin tarayya ta bijiro da sababbin hanyoyin haɓaka jari da kasuwancin jama'ar mu wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa, a bisa aiki da kuɗin ruwa. Wannan ci gaba da aka samu ya kawar mana da wannan wasuwasi. Da dukkan alamu damina ta kankama, yawancin jama'ar mu sun koma gona. Don haka muke ƙara kira ga gwamnati da masana harkar noma da su ci gaba da ƙara tallafawa da kayan noma irin su taki, magungunan kashe ƙwari masu inganci da kuma shawarwari na gari yadda noman zai kai mu samun isasshen abinci mai albarka. Jama'a, kamar yadda kuka sani,
har yanzu sassan duniya da yawa ciki har da ƙasashenmu muna cikin yaƙi da annobar corona ta covid-19 wadda ta yi sanadiyar rasa rayuka masu yawa kuma take barazanar durkusar da tattalin arziki da kasuwancin. Hasali ma a dalilin wannan annoba a bana sai takaitattun al'umma ne suka samu ikon gabatar da aikin hajji waɗanda hukumomin saudiya suka bari aka yi. Jama'a, mu ƙara kulawa da tsaftar muhalli da jikinmu domin kaucewa sauran cututtuka masu yaduwa irin su malaria